karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 16 gajeren zango. Abdullahi Isa. Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan maraice. A Najeriya za ku cewa bayan kaddamar da wani littafi da tsohon shugaban kasar kuma na mulkin soja janar Ibrahim Babangida, wasu daga cikin rahotanni na bayyana yadda 'yan kasar suka yi ta tsokaci a kai. Kazalika a Najeriya gwamnatin jihar Bayelsa ta kaddamar da shirin aikewa da kayan kula da lafiya a yankunan karkara. Za mu je kasar Mali inda rahotanni daga yankin Tambuktu na kasar ke cewa 'yan ta'adda na kungiyar Jinim mai alaka da Alka'ida sun tilasta wa ɗaruruwan fararen hula ficewa daga garin. Akwai mu ɗauke labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su musoma da tarayyar Najeriya, inda bayan kaddamar da wani littafi da ya samu gagarumin karbuwa da kuma halartar manyan shugabanni masu fada aji a Najeriya daga tsohon shugaban majalisar sojan kasar janar Ibrahim Babangida, wanda ya bayyana cewa ya yi nadama bayan soke zaben da ya tabbatar da nasarar margayi Abiola. Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun yi tsokaci a kai kamar yadda za ku ji. Babu wani abin da zan ce fiye da wanda duk ya yi laifi ya nemi gafara a yafe masa. Duk wani bayanin da zai yi yana yi ne don ya kare kansa na abubuwan da ya faru. Lokacin siyasa ne. Ba mu san dalilin da ya sa domin ya yi haka ba. Amma kuma a lokacin mun san abokinsa ne na kud da kud, shi Abiola. Kafin ma a yi wannan zaben sai da a saninmu don na tare da su a lokacin. A saninmu har ɗaukansa yi ta yawo da shi a gida, yana nuna masa gida, nuna masa gado, yana nuna masa, har ya ce masa labulen da ke gidan nan duk wani kalan da kake so kana iya canjawa. Wato akan ya tabbatar ya sadaukar cewa Abiola ne zai yi nasara. To ni da abin da ji daga gare shi a cikin jawabin da ya yi, ya ce na yarda na ɗauki nauyin duk abin da aka yi don ni ne shugaba, duk waɗanda suka yi a ƙarƙashi na. To wannan kuma sai a bar shi ga Allah. Yahaya Kwanda kenan daga Jos Malari, Najeriya, inda gwamnatin jihar Bayelsa ta kaddamar da shirin aikewa da kayan kula da lafiya yankunan karkara ta hanyar amfani da jirage masu sarrafa kansu. Murtala Adamu, wakilinmu daga yana ɗauke da rahoto a kai. Domin samarwa al'umma sauƙi, gwamnatin jihar ta kulla yarjejeniya da kamfanin Zipline da ke fasahar rabon magunguna cikin kankanin lokaci ta hanyar amfani da karamin jirgi mara matuki. Fabara Igwele shine kwamishinan kiwon lafiya na jihar. Wannan fasaha ce da za mu yi amfani da ita don kaucewa jinkirin aikewa da sakon kayayyakin kiwon lafiya a kan lokaci. Yawan mace-macen marasa lafiya da ke buƙatar kulawar gaggawa za a samu kulawar kan lokaci. Shugabar kamfanin Zipline Catherine Odiase ta ce ruwan sama ko iska baya hana jirgin tafiya, zai iya kai sako a cikin kowane irin yanayi. Zipline drones can fly in any weather. Zipline na iya tashi a duk wani yanayi da muka san cewa yakan kawo cikas ga jiragen sama a sararin samaniya. Saboda Zipline na iya tashi a lokacin damina da ma lokacin da ake iska mai ƙarfi. Olise Okeme Nanabo, daraktan ma'aikatar cibiyoyin kiwon lafiya na jihar, ya ce wannan fasahar ta kawo sauƙi sosai ga aikansu. An samu sauƙin rage kuɗaɗen da ake kashewa. Da muna shan wahalar tafiya wurin kai kayayyakin kiwon lafiya, amma a yau cikin sa'a ɗaya za a iya kai kayan kiwon lafiya kowanne bangare na jihar Bayelsa. Tuni dai wasu jihohi suka fara amfani da wannan tsarin kamar Kaduna, Cross River sai Bayelsa a baya-bayan nan. Murtala Adamu, Kalaba, RFI. Murtala Adamu a gashe ka. Daga Najeriya za mu leƙa ƙasa makwabciyar Najeriya, jamhuriyar Nijar, inda bayan da aka kammala taron ƙasa domin tattauna batutuwan nema wa Nijar mafita a fannonin siyasa da tattalin arziki da tsaro, abin da ya rage dai shine shugaban mulkin sojan ƙasar Abdurrahman Chani ya zartar da shawarwari da aka gabatar domin samun sahihiyar alƙibla. Bashir Mamman ɗan Nijar mazaunin ƙasashen waje ya kuma yi mana tsokaci dangane da wannan lamari.
Hakikan gaskiya waɗanda suke zaune yankin diaspora makamancin mutane kamar ni suna da yawa wanda ba su halarci wannan taro ba kuma ba don komai ba yau akwai waɗanda an suka je za a kama su ba kan gaskiya ba kamar yadda ake tsare da wasu bayan Allah ba kan gaskiya ba. Wannan taro ni abin da na gani bai da wani gyaran fuska kyakkyawa da zaka nuna cewa ga madosar kyawun tafiya inda aka dosa. Wato an ka duba ka gani taro ne aka yi ba irin na conference national ba da aka taba yi shekaru da dama inda ana so a yi wani taro ne na ci gaba wanda Nijar sabuwa ce ake so a ƙara girkawa taro ne ya kamata a yi wanda ya makamanci irin na conference national shine ake kira taron masu gudu su gudu kenan a lokacin nan ne zaka gani suwa za su tsaya suwa za su gudu in ka diba ka gani a wannan taron duka a wayanda suke rike da matsayin shugabancin janar din akwai wayanda suka ma janar ba'are mai nasara kashin gilla amma ka gani babu wanda ya dauko haihon magana su a ciki kuma su ne har yau su ne jigajigai basa kan wannan tafiyar ana cewa wannan tafiya akwai wani gyaran fuska da aka mata na ci gaban kasar Nijar babu. Bashir Mamman kenan wani dan Nijar ma zaune kasashen waje. Hukumi a kasar Kamaru sun gano akalla gawakin mutane 4 a wata gona mai tazarar da ba ta da nisa da yankin Ideya akan babbar hanya da ta hada tashar jiragen ruwa da Duwala zuwa babban birnin kasar Yaounde. Baya ga gawakin an kuma gano wasu kwarangwal na mutane a wurin wanda ya kai ga kyautar zaton cewa an binne mutane a wannan wuri. Shugabannin 'yan adawa da kungiyoyin farar hula sun bayyana furcinsu da damuwa bayan samun wannan labari inda suka buƙaci hukumi su kawo ƙarin haske a kai. Rahotanni daga yankin Tambuktu na ƙasar Mali sun ce 'yan ta'adda na ƙungiyar jinin mai alaƙa da alƙa'ida sun tilasa wa ɗaruruwan mutane musamman ma fararen hula ficewa daga garin Diyanke. Bayanai sun ce 'yan ta'addan sun baiwa fararen hula umarnin yin hijirar cewa da yammacin ranar talatar da ta gabata bayan da suka tara mazauna ƙauyen masallaci. Konare Modibo mazaunin yanki na Tambuktu na ƙasar ta Mali ya yi mana ƙarin bayani kan halin da ake ciki. Akwai garuruwa da yawa inda ƙauyuka surtu honor de Tambuktu inda kwanciyar hankali vraiment babu ita hakanan duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi dole mutane ke gudun wuri saboda rashin kwanciyar hankali. Duk da kokarin da gwamnati ke yi har yanzu dai akwai wurare da yawa wanda mutane son contraint su bar wurin su dawo cikin garuruwa kafin a samu solution da abu amma da alhamdulillah. Daga yankin Timbuktu kenan. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Akalla mutane 42,000 ne suka yi gudun hijira daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo zuwa Burundi cikin ƙasa da makonni biyu saboda yakin da ake tafkawa ko ake ci gaba da gwabzawa tsakanin 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda da dakarun gwamnatin Congo a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙarin bayani a wannan rahoto daga Kabiru Muhammad Dambauce. 'Yan tawayen na M23 na ci gaba da samun nasara kan dakarun sojin Congo da tuni suka kwace manyan birane, lamarin da ya jefa 'yan yankin cikin mawuyacin hali da fargaba. Dama dai tuni hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa hakan na iya tilastawa mutane gudun hijira zuwa Burundi. Akan haka ne ma ta fara tsare-tsaren tallafawa mutane 58,000 a cewar Brigade Mukanga Enu, mai magana da yawan hukumar a Burundi. Ta ƙara da cewa ƙasa da makonni biyu sun tarbi mutane 42,000 masu neman mafaka, sannan 36,000 suka tsallaka kogin Rusizi kusa da garin Rugumbo, yayin da 6,000 suka isa wata matattaran 'yan gudun hijira da ke kusa da babban birnin ƙasar Bujumbura. Ko a wancan mako sai da mutum sama da 9,000 suka shiga kasar a rana guda, a wani yanayin da hukumar ke neman akalla dala biliyan 40,400 da za a taimaka wa 'yan gudun hijira daga kudanci da arewacin garin Kibu. A gaida Kabiru Ɗanbauci, an gauza faɗa tsakanin dakarun Somaliya da ƙawayensu na 'yan ƙungiyar Al-Shabab, inda aka bayyana mutuwar 'yan kungiyar ta Al-Shabab kusan 130 a wani gumurzu da ya faru a ƙauyukan da kungiyar ta Al-Shabab ta kai wa hari a kudancin ƙasar. Don a shekara ta 2007 ne kungiyar ta Al-Shabab ke kai wasu jerin hare-hare a wasu yankunan ƙasar musamman a kudancin Somaliya, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama, hatta babban birnin ƙasar Mogadishu bai tsira ba. Gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire ta karbi ikon sansanin sojin Faransa na ƙarshe da ke ƙasar bayan da a jiya Alhamis dakarun suka mika sansanin nasu da ya rage,
sai dai faransar ta ce wasu sojoji nata akalla 80 za su ci gaba da kasancewa a kasar ta Cote d'Ivoire domin taimakawa wajen fannin da ya shafi horo da kuma bayar da bayanan sirri ga dakarun kasar ta Cote d'Ivoire. Muhammad Abdullahi da ke zaune a kasar ta Cote d'Ivoire ya yi mana karin bayani. Yau shekara 47 da akwai dangantaka ta wajen fannin tsaro tsakanin alaka wadda a tsakanin sojojin Faransa da nan kasar Cote d'Ivoire. Jiya mun gani cikin babban birnin Abidjan, musamman komin ta furbuye, inda wannan sojoji da aka ce makarantar Zambima sun kwashi nasu da nasu sun tahi. Sai dai waɗansu daga cikin mazamna ƙasar, musamman mazamna wannan anguwa, sun koka bisa ba su ji daɗin kamar 'yan kasuwa na wannan anguwa, kuma su kuma mutanen ƙasa nan daga cikinsu akwai waɗanda sun ji daɗin haka saboda kamar zaman nasu ba wani riba ba ne. Lalle da yawa musamman 'yan adawa su sun ji daɗin haka sosai. Mama Abdullahi kenan daga kasar Cote d'Ivoire. Ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta dawo da jakadanta a Kenya domin tuntubar juna a jiya Alhamis domin nuna rashin amincewa da baiwa dakaran RSF mafaka a Nairobi. Kamfanin dillancin labaran Suna ya bayyana cewa ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta ce a jiya Alhamis ne ma'aikatar harkokin wajen kasar ta gayyaci jakadan Sudan a Kenya Kamal Jubara domin tuntubar juna da nufin nuna amincewa da yadda Kenya ke karbar bakuncin tarurruka na 'yan tawaye musamman ma dakarun M23. Jami'an tsaron Kenya 13 sun ki amsa laifin kashe wasu 'yan kasar Indiya guda biyu da direban su ɗan kasar Kenya a shekarar 2022 kamar yadda mai kare su ya tabbatar a yau Juma'a. 'Yan sanda tare da jami'an leƙen asiri na kasar da kuma mai kula da namun daji sun bayyana gaban alkali a jiya Alhamis bisa zargin su da kisan direba mai suna Nicodemus Mawaniya Wange da Indiyawa guda biyu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Yau Juma'a shugabannin kasashen Laraba ke taro a Saudiya domin tattaunawa akan makomar yankin Gaza da zumar dakile yunkurin shugaban Amurka Donald Trump na karbe iko da zirin tare da fitar da baki daya Falasinawa da ke cikinsa. Nura Ado Suleiman na dauke da rahoto akai. Ko da yake bakin dukkanin kasashen Larabawan ya zo ɗaya wajen gaggauta yin fatali da aniyar shugaban Amurka ta sauya wa Falasɗinawan Gaza matsuguni, har yanzu kasashen sun gaza cimma matsaya akan wanda ya kamata a karɓi ragamar jagorancin zirin da kuma yadda za a samar da kuɗaɗen sake gina shi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce aikin sake gina zirin na Gaza zai laƙume fiye da dala biliyan 53 bayan da Isra'ila ta shafe watanni 15 tana kai hare-hare cikinsa da zummar murkushe mayakan Hamas. A makonnin baya-bayan nan shugaba Trump ya tayar da hankalin shugabannin kasashen Larabawa da ma wasu ƙarin kasashe gami da hukumomin ƙasa da ƙasa sakamakon shirinsa da ya bayyana na mayar da Gaza ƙarƙashin ikon Amurka da kuma rarraba al'ummar yankin fiye da miliyan 2 a tsakanin Masar da Jordan. To sai dai a ranar 11 ga watan nan na Fabrairu, Sarki Abdullah na Jordan ne shaidawa shugaban Amurka cewar Masar ce za ta gabatar da karɓaɓɓen shiri kan makomar zirin Gaza, shirin da ake sa ran taron ƙasashen Larabawa zai tattauna kansa a yau. Nurado Suleiman kai nisa. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta dakatar da kariya ga dubban 'yan kasar Haiti tare da sanya su kan turbar sakiyarsu zuwa kasashensu a lokacin bazara. Abida Shuaibu Baraza kenan na dauke da cigaban labarin. Wannan mataki na kunshe ne cikin umarnin sakatariyar ma'aikatar tsaron Amurka Kristi Noem, wanda shine umarnin na baya-bayan nan da Trump ya bayar, wanda ke da alaka da bakin haure waɗanda tsohon shugaban Joe Biden ya ba da damar zama a ƙasar. Kimanin 'yan Haiti 500,000 ne suka samu izinin zaman a lokacin shugaba Biden, sannan kuma kafin ya sauka daga kan karagar mulki sai da ya sake tsawaita wa'adin zaman nasu da watanni 18, sai dai kuma a ranar Alhamis Ms. Noem ta soke wannan batu na tsawaita zaman nasu, wanda hakan ke nufin wa'adin zai kare a watan Agusta maimakon watan Fabrairun baɗi. Duk da haka, wasu 'yan kasar ta Haiti da ke Amurka na da cikakken izinin zama tun shekaru aru-aru da suka wuce, tun bayan da girgizar kasa ta lahanta kasar a shekarar 2010 a zamanin mulkin shugaban Amurka Barack Obama, wanda shi ya fara amincewa da tsawaita zaman nasu a kasar.
A watan jiya ne dai shugaba Trump ya nuna alamar sa kafa ya shura kudurin amincewa da ci gaba da tsugunar da bakin, inda ya tabbatar da kin haka a watan Oktobar shekarar da ta gabata. Abida a gaishe ke kada ke nisa. A Amurka kuma wani babban jami'i da ke aiki da wata hukuma ya bayyana damuwarsa dangane da wani mataki da hukumar haraji cikin gida za ta ɗauka. Jami'in ya shaida cewa ma'aikatar na shirin sallamar kusan ma'aikata 6,000 a wani mataki da zai kawar da kusan kashi 6 cikin 100 na ma'aikatan da ke aiki da wannan hukuma a tsakiyar lokacin tattara haraji. Rage matakin ko in ce ɗauka wannan mataki na daga cikin wasu daga cikin sauye-sauye da shugaban Amurka Donald Trump ya dau da kuma kawo gyara da domin daidaito a bangaren da ya shafi tattalin arzikin ƙasar ta Amurka.